rabu da mu kai wa Allah da kai Allah ya rubutu Allah ya rubutu ina zuwa haka kana da kai Sakkwato ni da iyalina. Sakkwato man kai. To ai ka gani kai na can ni don haka ba ta yi ga mota in rage ma hanya. A'a wallahi sauri ni kai don naɗin sarautar mai girma injiniya Mustapha Kohon Marki akai a matsayin da latun wazirin Sakkwato. Shin kai ɗan jaga yoshi na halin zaɓen da sarautar ka? Ranar 30 ga wata ranar Lahadi kenan ko? Ranar Lahadi in Allah ya yarda aka naɗin sarautar nan don hakan ganin haɗo iyali na mutai. Katsin ta yi in dawo ta ganatar da komada ita ma ita ta rame. Saboda na san za a ci mutuncin kaji. Wallahi tallahi don kawai zai ci ubansa. Wallahi tallahi. To ba matsala. Mu ta yi ɗan jaga ga mota a rage ma hanya. Wallahi ban shiga mota. Don in ni fa gaskiya mai gida kafafun na sun ciwo. Ba hanki sai ciwo. Daga ina muke tafiya da kace ga mota kuma za a rage mana hanya kace ba za ka shiga ba? Ke kankana. Sun yi ciwo ba. Ke yanzu don baki da imani oke misa da ana shigowa da gumi buhuwan gumi baki ce hannunki wurin da abinci ya ciwo ba. Wannan ai abinci ne. Wallahi kina samu matsala ga auren wallahi to har makanki asiri ban hada kowa da bawan Allah nan ba na race da Allah ana iya maimaita yakin budar tsakani na da ke na race da Allah ruha makanki asiri mai Sakkwato wallahi kana ji na ni ne na wuce ka rike motar ka don na san kana ɗashe ni wallahi sauri ni kai dan jaga kai hakuri mu tayi sauri ni kai na hada ma na matsu in kai Sakkwato kana Sakkwato ka san abinda ma ya sa zan na Sakkwato mai gida na IBB na sanata shi ya tabbatar min cewa in zo wurin haɗin sarautar nan ni ma in Allah ya kaddara don shi ma zai yi mai wallahi tallahi wannan haka shi mu za mu wuce to ba matsala za mu wuce ba matsala yawa ka rike motar ka to shike sauri ni kai yayi ka san shi Mustapha injiniya wallahi lahira ta Daukar nauyi IBB na injiniya Mustapha Kohon Marki, shugaban dandalin Dan Zaki Media, kuma dan amana na injiniya Mustapha Kohon Marki na sanata Alu Magatakardawa Makko yana farin cikin gayyatar kafatanin al'ummar jihar Sokoto zuwa wurin nadin sarautar mai girma injiniya Mustapha Kohon Marki a matsayin dallatun wazirin jihar Sokoto. A zo lafiya.